ma'ana zaman lafiya shine duk abin da za ka yi ka ce manzon Allah ya ce Allah ya ce manzon Allah ya ce shikenan an gama. Za ka nuna isa da fushi da menene da menene ba radda za a samu rayuwar ta shiga natsuwa, wallahi ƙarya ake yi. Tun daga ran da aka aiko manzon Allah ka ce ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir, har ana da kasa dan adam da aljani da fari da baki duk wanda bai bi hanyar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam ya bata wallahi. Komin dabararsa, komin wayonsa, komin menene da menene, ga duniya ana kallo. Larabawa sun kai shekara nawa banda yake da menene da fitina ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo cikin shekara 23 ya bar suka zama suna wannan zai mutu, wannan ce an je yaki, wannan zai mutu yana jin kishirwa, ya ce ku ba dan uwana, ya ce ku ba dan uwana. Aka yi hijira zuwa Madina, aka yi kulla yan uwantaka tsakaninsu. Wannan ya ce ka zo ka kalli mata na wanda kake so na sake ta gama idda ka aure ta, zo na raba dukiya ta na baka. Cikin duk har manzo Allah ya bar duniya bai shige shekara 23 ba. Amma ka kalli duniyan nan yanzu duk inda dan adam zai kai a cikin kwarewa da ci gaba da iya yin abubuwa masu ban mamaki masu shallake hankali yayi, amma abu ɗaya dan adam ya kasa yi. Dan adam ya rasa yaya zai ya zauna da dan uwansa lafiya. Duk duniya duk ci gaba da aka yi ba abin da ba a samu ba, a yi ƙarya, a yi munafanci, a ce ana son juna, a ce ana kowa, mana wannan suna tsoron wannan saboda suna da makamin nukiliya, wannan kuma suna tsoron wannan saboda suna mallaka makamin nukiliya, wannan na barazana, wannan na barazana. To suna wa Allah su hada su buga mana ya so duniyar ta tashi. Mai tallan gishiri ya ce a shiga ruwa, balle mai tallan yalo mai ya asararsa, suke da hasara. Duk ci gaban dan adam ya kasa yadda zai yi ya zauna lafiya da dan uwansa dan adam. Saboda me? Saboda ya bar hanya, ya saki layi, ya kauce.